Ako kakno ha, doon na ba ito eh? Oo, ito si Kaijei. Ito si Yukame. 하선 kaktatpiramen to 시대. 사콜 시대서 시대 kak나 ba tawramen to. Kakna ba ito rami? 시대서 kak나 ba tawramen. tasena ako'y oina kun sa sakolpa yam lai di na tai ni. Sai das ai shi da touraga ai shuin di yeng da ba ko shuma na tawram ne shi shuma ta zada ba haida ne shuma na tawram ne shi shuma ta zada ba shi ne dai ne da kakpani to shi hai sakolpa khudamni sakolpa yana tai ni Hazana ka me sinok sing ting biu. Direct mina kakpani.